shegen yaro. Bango, bango, bango. Zai kake ta famun kwalla mun kira ka ce wani mafarauci. Wannan takalmin naka ya kyau, ka bani mana. Baka. Kamar ya ina tafiya ka tsare na anya ka ce in baka takalmi. Baka san hanyar kasuwa bane? Ka je ka siyo mana. To ko butunana shugaban manata na duk duniya, shugaban yan naci ya ga takalmin nan ya daga mai kafa. Shekara 10 kenan ana kawo takalmin nan haji. To kai ma haka za ka kalle shi ka kyale shi. Wallahi. Lallai za ka ga tsiya. Shegen yaro.